ƙarya ne wallahi. Ni za a mai da mahaukaci dan iska? War gida. Na'am. War gida. Na'am mai gida. Lafiya mai gida irin wannan kira haka? Hannai wallahi zan hankada hadakar hankalin hukumar hura haƙin hani. Mai gida makota fa suna ci. Ina yaran nan suke? Suna ci. Dai kira musu. Hanne, Jani. Kaga wannan kandan? Ina kintsa na kan muku kuyan kebe kangon. Ina ita Amatu. Ka ta nan ne. Ki Amatu, na tumur masa tarihin turmin manta muku tarin. To bari ku ji abin da ya kawo ni. Na je na gama cike komai da komai. Kowace na bata kwana 3 ta fito da mijin aure. Na gama yanke hukunci rana ita yau, ma'ana ranar Monday. Kowace ta tafi gidan mijin. Na gaji da zagin da ake ma a garin nan. Na tara 'yan mata a gida, lintsima, lutsa, luwai. Sai dai su ci su kohi su kwanta garin Allah ya waye, wannan tai nan, wannan tai nan. Na gaji da wannan iskancin. Mai gida iskanci kuma? Iskanci ne mana. Mace idan ta kai manzalin aure, idan ba a mata aure ba aka saka mata mara ta tafi da yadda take so ta je, a san dole ta lalace. Mai gida ka san fa dan abin da yaran nan suka kawo mana shi ba muke sawa a bakin salati. Ai ko dai ma mutu wallahi aure za a musu. To ma mai gida wanda kake magana aure me take da shi da me za mu musu auren me take Ka gida? baki da labarin gidauniyar Alhaji Mukhtar Gashash ambassador? Za ta sake aure da zaurawa da 'yan mata mutum 55 ƙarshen wannan watan da muke ciki. To ai ban sani ba mai gida. Ai shi mai gida Alhaji Mukhtar Gashash ambassador. Wannan abin arziki halinsa ne yana yi amma baya so a sani. Mu kuma wallahi mun ga